da hankali na yau aune furci ka kai sako zuciya ta bambance har a samu gamsarwa so bayar halitta ne mai zaman kansa na yi ganewa duniya wanda barar ka za ya kure ka je ajin koyo so bayar halitta ne so idan ya ma aike za ka je ka ba waige ba ruwansa kai waye in so ya ma zarge wanzuwa yake take sa'ilin da kai hange masu yin sake cewa sai da so akan rayu a gane so aina ya kafa tushensa rai da zuciya nan wasu ke cewa yake da aikinsa ba nan kadai ba so ko ta ina komai akan ka ya kunsa balle abin da duk ya bayyana kan fuska ta yaya zai boyo ya ake a gane so lokacin da zai ma tasiri sai ka ji ka damu ba ka jinkira kai ta tunani duk sabida ka kamo zuciya kadai ke maka saka cikinsa ka tsomo so ya mai da kai dan wani yaro kana kuka kana wayo misali kai abin kamar hauka kai farin ciki yau wata rana bakin ciki ya gansa ka har kisa yake yi da alamar baya jiran doka balle a ce a yi masa hukuncin mai da 'ya'ya marayu da hankali na yau aune furci ka kai sako